sai fa kai fama saboda ikrar ka ne da matfar basirar mai ka sani sai ka kula zaki waye ci a gare ta ka gani ko ice kiran hello yawa eh ganan zuwa yanzu ina kusa kaga ya kamata a ce kiran ya kamata a ce mu rabu nan amma fa sauri baku ya kamata mu kai matsaya tukuna kamin mu rabu wuce mu sai kuma ka sa ku hadari dadewa ta anan domin komai yana iya faruwa to ya kake nufin ai kenan kawai ka fice ni kuma sai tafi ni so daga baya duk abin kenan kaga sai mu yi waya ko to bai da matsala kawai mu yi haka kai kamata insha Allah bari zan kuma to yayi me kawo kyauri na abu ne na kawo wanda ina tunanin zai ja hankalinka wata harƙalla ce wadda ina tunanin za ta mayar da dukkan masu kuɗi ta ainihin kin riga kin sai amma akwai wanda muke buƙata kafin harƙallar to wannan waye shi ala kuɗi kuma ina sa ran ka san shi kwarai sosai dan babban abokin ka ne tabbas na san shi amma ki sani ala kuɗi yana da matukar waye na sani kwarai amma domin harƙallar ba za ta yi ba dole sai da shi kinga a iya tunanin nashi ne kamata yayi a ce wannan harƙallar mu aje ta a gefe domin kuwa idan ta tashi ina tabbacin cewa da ni dake wallahi za mu fada ruwa harka ce fa ta miliyoyin kuɗi kuma kai kana da kashi goma daga ciki to yanzu me kike so yi aikinka shine ka hada ikram da ala kuɗi na san ta yadda da kai kuma ina da tabbacin da ka ji mata da zancen nan za ta aminta kuma ta yadda da shi 100% wannan shi kadai ne abin da ke bukatar yi kwarai kuwa wannan shine kawai abin da za ka yi abin da zan yi shine zan nemi wadda za ta goyi bayanta kuma ba wata bace ilham ce yauwa san da zuwa mai niya yauwa rebere ina bashi ba tare kuka zo ba kai ko tare shi muke yanzu nan mun karbi ya tafi ya cigaba sauran tsare-tsare kinga da zaran komai kammala zan sanar da shi inda muka tsaya kuma inda za mu tashi ya kamata a ce yana kusa domin ku mun kusan buƙatar shi a cikin wannan tsarin okay normal ne wannan yanzu ina muku kwana okay haka yana da kyau zan ko tura maka wasu kuɗi sai ka tura mishi wa'anda zai amfani da su da komi ya tabbata ya zaman na da mun fito wucewa kansa abu ɗaya na tsara daga yanzu ba za mu ƙara haɗuwa ba da zarar na gama tsara komai ni da kaina zan shi kenan ni ma a can ɓangare na zan ci gaba tsara komai
domin ganin komai ya tafi yadda muke so. Ba tare da an samu wata matsala ba. Okay. Ba matsala. Okay. Na gane amma ba da mangi da an karbi ta wajen kira ki. Na samu wani saurayi wanda nake tunanin shi kadai ne wanda yake da dauka kasar yi mana wannan aiki kamar yadda muke bukata. Sannan kuma wannan shi kadai ne na san zai dauki hadari shiga cikin wannan harkar da duk da hadarin da ke tattare da ita zai iya matukar dai za a bashi kuɗi. Wani ne shi? Joni na ne na san shi tsawon shekaru 5 da suka shuɗe. Alƙuri zai iya aikata komai matukar dai zai samu kuɗi. Kina na fahimci ba kana so mu yi amfani da shi domin mu gama cika wannan kudin. Wannan shine dalilin da yasa na kawo miki hotonsa gansa saboda shi kadai ne mutum kwaya daya wanda zai dauka kasarin yi muna wannan aiki komai hadarin da ke tattare da shi. To kana ganin kamar zai iya rike wannan sirrin nan ka san fa idan aka fahimci abinda muke kula. Tabbas zai iya rike wannan sirrin domin kuwa inda zai a bashi saboda shi kuɗi ya fiye su fiye da komai a duniya. To amma menene sanarsa? To shi dai ya yi ɗan buge-buge ne kawai dama in ya shiga wannan ya shiga wannan dama tunanin shi da ya samu to duk abin da ya har kallar da ya shiga matsayin ka bai samu kuɗi ba to sai ya bata ya koma wacce yanzu dai haka a kintace na babu wata sana'ar da yake. Okay. Na fahimta. Amma yanzu ya za a yi magana da shi. Yaushe kike buƙatar a zuwa shi? A gobe nake so. Gobe? Da wani lokaci ke? Cikin dare. To. Gaskiya ba na tunanin da dare za ki iya samun sa. Da abin da nake tunani ko da za mu tafi. Na san amma irin wannan ka cika ke so shi domin ba shi nake so ba ne wurin da yake zama kawai ke so ka eh to shi alƙuri a hai ma na sani a wannan unguwar duk wanda zaki tambaya babu wanda ba zai nuna miki alƙuri ko da karfi ya wuce so amma kin san wani abu ina so ki kula domin kuwa shi din da kike gani guru ne yana da zurfin hankali da tunani kuma mugun wayo ne da shi saboda haka ki kula. Na sani wurin zaman shi kawai nake so na sani. To amma me yasa shi ne zaya ba kama zare zaka sace ya taka goyi a wani guri amma bana son ka fito da ita ki sai mahaifin ta ya biya miliyan 50. A sace ni kamar ya wa zai sace ni kwarai kuwa garkuwa za mu yi da ke don samu wasu kuɗaɗe daga hannun mahaifinki
domin wayannan masu garkuwa da mutanen ko da ƙarshen ta an ba su kuɗi ba sa dawo da mutun gida dashi fa kashe mutun suke ni gaskiya tsoro nake ji ranka da kuɗin ne na hada ga su ai na zan sami kun kawo muku ba ma bukatan komai ranta muke bukata waɗanda suke garkuwa da yasa sun ce ki kuɗin kuma ki kuɗin sun ce zai ga yarsa a mil 10 ya ji ba ta nan kullu ne ku ba su kai su ba mu yari masu iya magana na cewa ranar gunka ba a boyin cibi haka zalika ranar tafiya ba a fafa gora tarin dukiyarsa bai amfana masa komai ba tarin dukiyarsa yana nema kai shiga halaka tarin dukiyarsa ya zama kudin duku ba ya da kura essa tilo kwa ɗaya tal ta zama tamkar da wake ɗaya a cikin miya ba ya da kura ko shirin ka dade ka san da cewa an kusa ce ta ranar da muka zo kwanakin baya muka same ka domin ci man suka yi in na gaya ma wani za su kashe ta amma gashi yanzu na ba su kuɗi har yanzu ba su sako ta ba gashi yanzu ya sanar da ƴan sanda ya kamata yanzu ka saki Aminu ta koma gida ni ma ina so in ci ban san inda Aminu take ba ke ne yanzu kana so ka ce mu Aminu ta bata kenan da gaske duk wannan abin ne kuma ke ji ga jamu yarda da Allah kadai shi ke kawo ribar rayuwa kaucewa hanya ana samun kai a cikin tasgaro a rashin sani da kuma bacewar lissafi ya saki da digarsa ta jawo masa linzami ya kawo baya baya da kura baya da kura bayan na ɗauko ta daga inda na ɓoye ta kuma ko da na dawo na shigo cikin ɗaki amma ban isko ta ba bata nan gure wa kai garkuwa da Aminu kamar yadda kai ma kai garkuwa da ita muna da masaniya miliyan 100 kan sanun mahaifinta yanzu mun mun shirya garkuwa da ita na ƙarya su kuma sun mayar mana da shi na gaske kenan ba wannan wanda ya san shirin wallahi an barbaye da kura waye sai da su cewa Aminu tana nan ɗakin me yasa ba su ɗauke ta ba kafin na karɓi kuɗin sai bayan har na karɓi kuɗin kamfanin SHERA movies suka ɗauki don kamuku wannan ƙatattun shiri da suna baya da kura mashirin shirin saifullahi lapsis subscribe ku kan kanawa a tashar mai suna Aminu SHERA TV 24 wannan shiri zai rika zuwa muku ne duk ranar Laraba misali karfe 8 na dare labari tsarawa da kuma bada umarni Aminu SHERA director mai lokaci baya da kura.